to na rantse da Allah masu mulkin nan sai Allah ya tambaye ku, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku. Duk jinin wanda aka zubar, ba siyasa kake ba ko uwar siyasa ake, inda hannunka aka zubar da jinin wani, na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ka, babu kafara a ciki. Ko ka ba wa mutane addina, ko ka ba su kwaya, ko ka ziga su ka tunzura su, na rantse da Allah da hannunka a ciki sai Allah ya tambaye ka. Sayyidina Umar ya ce idan mutanen Sana'a za su haɗu dukkan su gaba ɗaya su yi magana a kashe mutum, wallahi duk zan kashe su saboda sun kashe wani mutum. Kai malamai fa sun tsananta ba, suka ce ko da kalma ko da taƙi ka taimaka wani mutum aka kashe shi sai Allah ya tambaye ka, kayi kisa ne. Malamai sun bada misali suka ce yanzu kawai an zo ne ga mutum ana son a kashe shi sai ka ce kashi, baka ma karisa kashe shi ba amma ka taimaka da wannan kalmar kashi, wallahi sai ka samu ladan zunubin kashe kisan kai saboda ka taimaka da kalma. Ran dan adam ba wasa bane. Yan siyasa kuma da hankali, wallahi kuma da hankali. Wannan duniyar zaka mutu ka batta da tsumma, shine farin kyalle, balle duk abin da za ka yi, ko shugaban kasa ne ko gwamna, shekara 8 ne iya tsawonta kenan, kuma ba za ka sake dawa kai ba. Muna tambayar ka shekara nawa za ka yi a lahira ka dawo? Muna tambayar ka shekara nawa za ka yi a lahira ka dawo idan shekara 8 suke rudinka? Shekara nawa za ka yi a lahira ka dawo? To kame da hankali, kame da hankali da jinin mutane, kame da hankali da